Assalamu alaikum mutanen Kontagora, Mariga, Mushibu, Wushishi constituency. Sunana Abdullahi Garba, dan majalisan ku wanda ku sani da mai sola. Na sake zuwa a wannan satin ina neman alfarman ku saboda lokaci ya gabato. A cikin ɗayan abubuwan da muka yi nake so na nuna muku cewa akwai projects da muka yi a ƙasa kamar su asibiti da muka gina a 4 local government ina. Kontagora local government muna da Usubu Kawo ward, muna da Maitehi Kawo ward, muna da Tunga Habu a Madara ward, muna da Dogon Fadama a Masuga ward, sannan muna da Rijiyan Nagwamatse a Nagwamatse ward. Idan ka shiga Wushishi local government area mun gina wannan Mai Tulu ward a Zungeru, a Tashar Jirgi Kwata ward, mun kuma gina a Tungan Sayyadi Yemigi Kunji ward. A Masuga local government mun gina a Kontagora, Mariga local government mun gina a Kontagora, Bangi, Ragada, Gulbin Boka, mai goge Kasuwan Garba. Masuga local government kuma mun gina a Gadan ward, Babban Rami ward, Sauba, Usubu ward da Kwata ward. Wannan asibitin da muka gina akalla shine na samun lafiyar mutanenmu, duk da mun specifically saboda mata da ke aihuwa suna samun matsala a asibiti da sauransu, so shi yasa muka kai wannan maternity center kusa da su a ƙauyuka a rural area so da za su samu kula a cikin sauƙi a lokaci da mata da yara. So kuma wannan abun ba za mu bari ba, in Allah ya sa mun sake dawa za mu ci gaba da maintenance ɗinsu, kuma za mu fara kawo drugs a kowane health center namu a cottage hospital da muka yi. Na gode, Allah saka da alheri. In lokaci ya yi muna neman alfarman ku yadda kuka saba yi mun zaɓe ni a ɗan majalisan ku na House of Reps. Ni ne kuma ɗanku, ƙaninku, naku mai sola. Allah saka da alheri.